Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da zamu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizallah.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV. Takarkali kan wora, da ki woron Allah ne, ni bawa gatan aiki, ni sawon kura ta zagi, ni tannakiya na mika, ni gudu hana kaya, kai da ka ta dan ma'u, ka ce bismillahi, ulhuwallahu, kai tsara suratsila, ahada Allahu, kai tsara suratsila, walam yaladi, kai tsara suratsila. Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da zamu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizallah.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV. Takarkali kan wora, da ki woron Allah ne, ni bawa gatan aiki, ni sawon kura ta zagi, ni tannakiya na mika, ni gudu hana kaya, kai da ka ta dan ma'u, ka ce bismillahi, ulhuwallahu, kai tsara suratsila, ahada Allahu, kai tsara suratsila, walam yaladi, kai tsara suratsila, kai tsara suratsila, walam yalada, kai tsara suratsila, walam yakun lahu, kai tsara suratsila, ahadin, kai tsara suratsila, bismillahi, wa bukibu, fihahun, wargawun, miyalaka, manasalaka, kabu zai saba, sana sabika, kabirkakun, ka ce bismillahi sai, muna sai, badau sai, kai wata rana sai, amma ba yau ba dan dubu Allah ya gaba ta sarki. Karka ji kabi sarki. Karka ji kabi sarki. Karka sake da ya zamani ya kawo da bala hina a sai da sarki. Ungodiya ba ta kare ba. Saboda dubu da sanan bar su su ba. Ba mu maganin kukan mutu mai da kawo yara. Wannan da ta abu ya wata ba na ba na abu na. Da tun kana yaki. Babu ka gare. Saboda na ga da ma ka da su ba. Wala je jide. Saboda da lajo da kanku. Ka ita ce dan tanko ga daga san maza. Saboda dubu da sanan bar su ba. Gida lafiya dan tanko. Ai ba maka madan ga yashi ba dan yana jinya ba. Ba da ne malam. Sarki uban ga jaraba bangi. Ni dafi ga majiki. Ni dafi ga majiki. Ni dafi ga majiki. Ni tannakiya na tabiya. Ni wuyan mujimi kabirin kuma he zarga. Ni wuyan mujimi kabirin kuma he zarga. Ni gindin kuka kabirin kuma he zara. Ni da ban kuma a tashi a bakka. Ni da ban kuma a tashi a bakka. Ni tsumma da jini he juji. Ni amala ba ka da ni amala ba ruwanka da kowa. Ni amala ba ka wasa. Wallahi ko yanzu ni kan na kiya na tafiya dan dungun wannan kai. Ni da bi gama jiki. Ni annoba ce rayi. Ni barin ruwa sai kallo. Ni kuwa da kin buga darko. Ni annoba ce rayi. Ni ruwa ka gaban kai inda kake so. Ko yanzu
Kai da mau ni bawa gatan aiki mai kanya wajen aure na yaya aka tura mana ba saboda ba ta kare ba yayi labari ya goro mala saboda ba ta kare ba kaga shawara ta saka ta fulani saboda ba fulani ne ba kada ba fulani ne ba kada ba saboda wallahi kai da ma'u akal muke tafiya jeji akal muke komowa wuya gafan wuya tabobi wuya sham wuya tsohon gari wuya kwazazzaban mata wuya kwazazzaban kumau wuya kwazazzaban kura wuya kura wuya hana zaki wuya shadawa wuya bare gyada wuya arabun gora wuya dindaye Sallah ta ibadallahi malam ya zo sallah ta zo ni ne jiya ni ne shekaran jiya ni ne baɗi ni ne har shekarar ba sa sa ƙyan bambaran bankin bura uba ni wawa horon wawa ni ajiye sarki ninge ni ajiye baba ladiyo tsamawa ni ajiye baba ladiyo tsamawa Allah ya ji kan san da ji kan mowa Allah ya ji kan dan bafa ni kukuyan dan bafa mai abin tsiya da itace ni kukuyan dan bafa mai abin tsiya da itace ni ba kwanja na babban bako wuya ba daɗi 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 dan ba'u wuya ba daɗi dan ba'u ni sa babban karfe ni horarren karfe ni horarren itace ni horarren yaro ya sani uban yaro ya sani wutar dawa maganin kwanza kan jeji ni markaɗan kuturwa ni da wutan mai gyambo ni tallan mahaukaciya in ba guda da babban gashi ni kankaran na bakin dutse na tare gaba na tare baya taho da gudu rufai mai kawan musawa ina kaɗi mai yan karya ina da adon Allah ji ƙairai ya faɗi taho da gudu umama ko dare ko rana ko yau ko yanzu gaba lafiya baya lafiya kowa ya ce babu lafiya ka kare kansa mu ne jiya mu ne shekaran jiya mu muka san maza mu maza suka san mu tun maganin mawakaci
ma'u kira nake ji wuta kamar ta fadi dan ta uba gida yake kira ko lukumanu ko goza mijin ta Kaduna ko Alhaji Kasim mai gidan mutanen Kwankwaso ni gudu hada kaya ni san sakatta shi gari ni ne gadajiya ikamun maye ni dan gauraka mai tuntun gado ni ne sai wa a tafi ni ne sai wa a dakata ko yanzu dan ma'u ni gugan karfe shakurauniya na sai fallashi ni kan daki sai an taru ko an taru sai an kewayen dan Ibrahim ni bakon jaha saboda farauta dan ma'u ni bakon sarki ori inda koma Lagos ni bakon da ori inda koma Lagos ni bakon nana ayanya ni bakon gidan dan baba inda koma sabuwar use ni jigar na shawa ganin gudan jambawa ni abubuwa sai tambe ni ba da kai bakon sarki ni ka da kalin matoji kan ayya ni nan da dan tanko Allah ji kansan da jikan mowa na tsofuwa da wadina za idan ya shi ban duniya mijin bambori ni ga na shaban gumburwa ni ga na shaban kan gudan jambawa ni tudu abin dafawa ko yau ko yanzu kai ba kai jama'a kai lafiya tsamawa Allah ka ji kanin na tsofuwa da wadina zakin duniya mijin bambori Allah ka ji na da baban ado ko yanzu na dan mura uban nan kai ko da a hada dan mura uban nan kai na ga ma ƙarya ku tsare ke ba ta dan mura uban nan kai ko yanzu na dan durun wannan kai ko yanzu dan mura uban nan kai ana ganin kan bara da dan mura uba da mu ake da dan mura uban nan kai wai ba dan mura uban nan kai ni ka da karan matoji kan ayya ni na radio dan tanko ni ki ganin shi maganin gudan jama'a ni aba guwa da sai da talbe ni da ka zo ne shi mai aikin ayya ni da ka zo shi mai aikin ayya Allahu akbar kura ta tashi mai kare sai kallo danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da zamu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizallah.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV.